Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani bawan Allah ya ce bayan ya shiga masallaci ya gama sallah yana zaune, sai ga wani ƙaramin yaro ya shigo bai wuce shekara 5 ba. Da ya yi sallah sai ya ga yaron ya ɗaga hannu zai yi addu'a. Wannan mutumin ya ce sai na matso kusa da shi domin na ji me zai ce. Sai na ji wannan yaron yana cewa, ya Allah ka sulhunta tsakanina da abokina wane saboda mu rinƙa yin wasa tare. Sai abin ya ba wannan mutumin mamaki. Sai da yaron ya gama sai wannan mutumin ya ce masa, ɗana na ji kana addu'a Allah ya shirya tsakaninka da wane, shin addu'ar ka yadda za ta yi maka aiki? Sai ya ce, ai babana ya ce addu'a tana maganin komai, ni kuma duk sanda na yi faɗa da abokina in na zo na yi addu'a in na koma sai in ga mun shirya mu ci gaba da wasa tare. Wannan mutumin ya ce kalmomin da yaron nan ya amfani da su sai suka ja hankalinsa, ya ce sai ya ji wata kwanciyar hankali da nutsuwa, ya ce shi ma bari ya koma gefe ya tashi addu'a. Ya ɗaga hannu ya yi addu'a sai wannan yaron ya zo ya same shi ya ce, baba kai ma ka ɓata da abokinka ne kake so ku shirya? Wannan mutumin sai ya ce masa, a'a aini abin da ke ƙarfi na yafi ƙarfin ɓatawa da aboki, buƙatu ne na yau da gobe. Sai ce to baba na gaya min cewa buƙatar ka da tawa duka Allah yana da lokacin da zai amsa, mu ƙara ɗaga hannu mu yi addu'a. Wannan mutumin ya ce kalmomin yaron nan sai na ji kwanciyar hankali, ya ce da na ɗaga hannu na yi addu'a cikin ikhlasi, ya ce wallahi ni da kaina na san na daɗe ban yi addu'a cikin ikhlasi irin wannan ba. Ina fita ina koma gida ya ce buƙatuna suka biya. Allahu akbar. Ya ce wannan yaron ya koya min darasi da yawa a ɗan wannan lokacin. Darasin farko shine cewa idan za ka yi addu'a, ka yi addu'a tsakaninka da Allah da ikhlasi, ka sa a ranka cewa Allah ya karɓa tunda shi ne ya ce ka roƙe shi. Kada ka yi addu'a wai domin ka gwada ka ga Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba. Ya ce ni kuma a baya haka nake yi, zan yi addu'an ce to bari loka ko addu'an nan za ta shiga ko ba za ta shiga ba ban sani ba. Amma wannan yaron ya koya min cewa idan zan yi addu'a in yi ta da ikhlasi da sa tabbacin cewa Allah ya karɓa, domin Allah shi ya ce mu kira shi kuma na kira shi. Abu na ƙarshe ya ce sai na fahimci cewa dukkan buƙatata ta duniya da ta lahira maganinta addu'a. Ya ce tun daga lokacin duk abin da ya shiga gabana idan na yi addu'a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da ikhlasi, ya ce wallahi sai na ga addu'a ta biya. Ya ce wannan darasin shi ne yaro ɗan shekara 5 ya koya min a masallaci. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.